Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Menene gaskiyar magana akan auren Fatima 'yar Nuhu da Hamisu Breaker? To an samu wani batu kwanan baya da ya karaɗe gaba ɗaya yankin YouTube da wani labari wanda yake girgiza mutane, wai Fatima 'yar Nuhu tana soyayya da mawaƙi Hamisu Breaker. Wannan batu dai ya ja hankalin mutane a inda kowa yake sharhi da maganganu kala-kala akan haka. Sai dai ita dai wannan yarinya ta yi magana inda ta ce, Assalamu alaikum, hankalina ya karkata ne zuwa wani labari da ake ta yadawa ko jita-jita tsakanina da Hamisu Breaker. Ba komai, ku daina yaɗa zancen ƙarya. ni ba wata alaka da nake tare da shi. Na gode, Fatima Nuhu. To sai dai duk da wannan abu da yake ta yawo, ita kaɗai ce har yanzu aka samu ta magana. Shi dai mawaƙin har yanzu ba a samu ta cewa daga gare shi ba, sannan al'umma suna alawade da wanda suka yada wannan labari. Haka zalika wannan labari yana nan yana ta girgiza gaba ɗaya kafatanin yake social media har da ma YouTube. Sai dai baban ta har yanzu bai ce komai ba kan wannan magana, domin kowa yana ɗaukan magana ce wacce ba ta da tushe a gurin al'umma, to har za a iya ɗauka har a ringa yaɗa ta. Haka zalika muna roƙo da a daina wannan yaɗa jita-jita. Muna roƙonka da idan wannan ne karanka na farko, da ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ka kasance da mu a sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Hausanet TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.